Ba mai godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dama la'akarin da aka yi lokacin da aka kawo Idris da shi da Abasiya, abinda muka lura da shi wanda kotu ta duba shine soyayya da suka ce tana tsakaninsu da magana da suka furta da bakinsu na cewa sun yi niyyar su aure, wanda ES na censorship da ya zo da su abinda aka tabbatar mana kenan, prosecutor da jami'an kotu da lauyoyi da abinda aka tabbatar mana da shi su ma a lokacin abinda suka tabbatar da shi kenan. Amma daga baya da muka zo muna bincike an fara test ana gwaje-gwaje ana zauna da su ana jin ta bakin su da kan sai suka tabbatar da abubuwa kamar haka na cewa su abin nan da suka yi kawai entertainment ne, content creation ne, babu wani soyayya a tsakanin su, ba wani fahimtar juna. Shi kuma a musulunci wannan yana cikin gaba mai karfi saboda dama sai ma an yarda da soyayya tasa da fahimtar juna sannan za mu ci gaba test ɗin da muke, sannan mu samu consent na iyayen nasu gaba daya, ita waliyinta shi kuma jibincin sa, sannan kuma a zo ba a gida inda za a zauna a duba sana'a, sannan a ci gaba duba lafiya a testin kwakwalwa, sannan kuma a zo magana aure. Amma tun da aka zo ma ba a zo ma magana sadaki da komai ba, suka nuna ba su wannan abin gaskiya ba za su iya ba. So mai girma babban kwamanda ya yi la'akari da abubuwa da yawa na cewa shi a musulunci shari'a ake karewa, shari'an nan kuma ba a auren dole. Duk wani auren da za a yi sai an yarda da juna, an fahimci juna, an samu soyayya, inda auren nan so ake lastin. Mu kuma auren hizba idan an yi shi mutuka raba, da haka da aka samu wannan matsalar mai girma babban kwamanda ya ce to shi kenan za a mai da su kotu a ji mai kotu za ta ba da shahara na gaba. Amma magana aure babu shi tunda su kansu ba su gama yarjewa kansu ba, su gama fahimtar kansu ba, su gama yadda su zauna da kansu ba, sannan kuma ga sabanin halittar da suke da ita kowa ya gani. To kada a zo a yi auren da za a zo ana ta na sani, gwara ya auren da za a ce gwara da aka yi.